Malama ga cinciya kan gariya. Cinciya. Kaga ka zama nan wadda za ta sayan cinciya? Tsaya ma ka gani. Sai an jo. Allah ba ki hankuli. Malam ga cinciya kan gariya. Tana maganin rana? A'a. Tana maganin ruwan sama? A'a. Ba ta maganin kubura? Sai an yi. Allah ba ka hankuli. Malam ga cinciya kan gariya. Ni wallahi komai ban yi da cinciya. Bari ka gani. Ka gani? Alhamdulillah. Wallahi ne kan na kama dahir. Ya ayyama. Uzu billahi. Sai cinciya. Ta wace. Ta wace wallahi. Mu ji haka kullum. Ye? Mai cinciya? Ta wace. Ta wace wallahi. Alhamdulillah to mu ji haka kullum. Mai jijiya? Ta Tawa ce. wace wallahi. Mu ji haka kullum.